farfajiyar wannan masallaci a wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Litinin a wannan wata mai albarka wata Ramadan na shekarar dubu ɗaya da ɗari huɗu da arba'in da huɗu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda anka saba gabatarwa a kowace shekara. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wannan ni'ima. Tafsirin namu bayi da wata doguwar muqaddima kan abin da ya shahe shi. Kamar yadda muka gabatar a shekarar da ta gabata. Aranmu zai ja aya. Mai fassara ya iya ƙoƙari ne wajen fassara ta gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Wannan fassara za ta kasance ta ƙarƙashin wasu ayoyi kamar yadda malamai suke cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'an ko kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne tafsirul Qur'ani bil athar ko kuma ta hanyar maganganun malamai musamman na tafsiri. Idan muka karanta wata aya wadda tana da alaƙa da aƙida ko ibada ko akhlaq ko adab kuma akwai buƙatar a ƙara haske ko da daga wasu maganganu na daban daga cikin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganganun magabata za mu ɗan tsaya mu ɗan faɗaɗa maudu'in kamar dai yadda kun san muka yi a shekarar da ta gabata. Wannan shi ne tsarin tafsirinmu insha Allah a wannan karon. Kafin mu fara tafsirinmu akwai faɗakarwa da ya kamata a ce mu yi ma kawunanmu kan abin da ya shafi addininmu da kuma duniyarmu. Faɗakarwa ta farko ‘yan uwa, mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan wata na Ramadan jagora ne daga cikin watannin Allah Maɗaukakin Sarki. Samun kanka a cikin shi ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ni'ima ce wadda take buƙatar sabuwar godiya. A bara akwai wa'yansu da muka samu kanmu a cikin wannan wata tare da su, wasu ma muna nan tare da su a wurin tafsiri. Amma sai ga shi wani Ramadanin ya sake dawowa ba tare da su ba, suna makabarta suna cikin kaburukansu kwanci. Wannan ni'imar ta kubce musu. Ashe mu da Ubangiji bai karɓi ranmu ba, ba mu haɗu da musibar rashin rai ba. Ya kamata mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya ta musamman. Sannan kuma mu tashi mu jajirce mu yi ibada ganin cewa mun ribantu da abin da a cikin wannan wata na alkhairi da fa'ida. Allah ka sa mu dace. Kuma za mu ɗan yi tambihi kan abin da ya kamata a ce mun tsayi da yin shi a cikin wannan wata mai albarka. Saboda mafi yawancin Ramadan da yake zuwa wato yakan samu maganganu waɗanda suka shafi faɗakarwa game da shi ɗin. Amma wannan Ramadan a cikin iyawa Allah an samu matsala. Mafi yawancin irin faɗakarwar da aka yi musamman a namu yanki ba a yi ba sai 'yan uwa mata kawai, kwamitin mu na Islamiyyoyi ko kwamitin ilimi da ilmantarwa haɗi da kwamitin da'awa da kuma majalisar malamai ta wannan ƙaramin hukumar mulki tamu su dai suka yi ƙoƙarin yaɗa ko aika malamai a makarantun ne domin faɗakar da su. Amma kan abin da ya shafi mahadarori da muke yi wa'inda suke da alaƙa da Ramadana bana duk ba mu samu muka yi ba, haka za mu yi ɗan tambihi daidai gwargwado. Faɗakarwa ta biyu kuma dangane da abin da ya shafi tsaro, a riƙa yi ana waiwayen baya. Mun sani shekara biyu da suka wuce ko ɗai cikin ta biyu
musamman shekarar da ta gabata mun samu kanmu a cikin yanayi na tsoro da kubcewar amincin da muke da shi wanda aminci ko zaman lahiya ba karaman ni'ima bace da Allah yi wa bayinsa babban ni'ima ce Allah ya taba guranta ma Quraishawa dangane da wannan ni'ima ce lila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وندي يتشيد سودا غيوا وآمنهم يا أمين تدسو من خوف دغ صورو صورو باكرم مصيبة بچ تما إذا موكا كلينا يمو زامغا منسامو واتو تن دي دي تو نلمري لدى بزامو چي صورن يا كبوتا بدوكا من كبوتا دغ صورن دوكا يا كودوكا آآ ai yanzu akwai birbishin shi amma dai akwai ci gaba da muka samu sanadiyar jajircewa wayansu mazaji daga cikin mu daga nan garin Amarawa Kalmalau Illela da wasu garuruka dai waɗanda suka tashi tsaye garin cewa sun taimaka ma wato junansu so sai Allah madaukakin sarki ya taimake mu to sanadiyar wannan taimakon da Ubangiji ya yi muna ya kamata mu rika tunawa muna gode mu Allah madaukakin sarki dan abin da ya rage kuma a tashi tsaye wajen addu'a Allah ya kawar da shi duk da har yanzu dai waɗannan mazajin suna nan tsaye suna iya kokarin su tun farkon dare har zuwa ƙarshen dare suna wato ainihin gadin bayin Allah musamman tsofaffi da yara da mata da suke a cikin gari Allah ya saka musu da alkhairi kuma waɗannan bayin Allah da aka jarabta da wannan jarabawa ta rashin son zaman lahiya Allah ka sa su gyara idan babu ni ya gyarawa tare da su Allah kai mu na maganin su wannan shine dangin addu'a da ya kamata a ce mun ci gaba da shi tambihi na biyu ko na uku shine abin da ya shahi harkar siyasa mun sani a kwanakin baya mun samu kanmu a cikin yanayi na siyasa da har yanzu ba karewa yayi ba an yi abubuwa daban-daban waɗanda cikin abin da an kai akwai saba mu juna da kuma aibata mu juna abubuwa sun riga sun gabata bisa kaddarawa Ubangiji subhanahu wataala to abin da ya kamata gare mu ya jama'a mu nemi juna gafara mu nemi yahi wa juna mu ƴan uwa ne musulmi da muke tafiya a ƙarƙashin wannan addini na musulunci wanda Allah da manzon Allah sun tsara mu na wannan tafiya akan iya samun tangarda a garin wannan tafiya sai Allah ya ce to sai ku gyara din kamar yanda in ka samu matsala a gangan jikinka zaka je wajen likita ya taimaka maka ka samu gyara ko abin hawanka ya samu matsala aga zaka je ka dauki wannan abin hawan ka je wajen injiniya ya gyara ma to haka in muka samu matsala a zaman ta kewa mu ta addini ba barin abin zai hakanin ya kara lalacewa ba a gyarawa ake yi da nassi na alqur'ani Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum abin sani kawai su musulmai ƴan uwan juna ne don haka in an samu matsala a garin wannan ƴan uwan taka to sai ku yi kokari ku gyara tsakanin ƴan uwan taka ku don haka mu yi iya kokarin mu wajen neman juna gafara da kuma yayi mu juna abu na biyu sai su kansu ƴan siyasa waɗanda wato sun gabatar da kokon baran su zuwa ga jama'a kuma jama'a sun yi iya kokarin su an yi zabe an kare Allah ya baiwa wani bangare nasara kamar yadda muke cewa nasara ce a zahiri kuma haka muke fatan ta kasance wani bangaren kuma Allah ya jarrabe shi da faduwa kamar yadda muke gani a zahiri kuma muke cewa faduwa yana iya zama faduwa kuma yana iya zama ba faduwa ba kamar yadda waccan tana iya zama nasara kuma tana iya zama ba nasara ba to abin da ya kamata ga kowane daga cikin su ya kalli menene karantawar da addinin musulunci yayi dangane da wannan saboda ita rayuwa tana tare da jarabawa ko yaushe mu jarabawan nan takan iya zama bangare biyu Allah na iya jarabta mutum da abin da yake so abin da yake kira ni'ima kenan Allah na iya jarabta mutum da abin da baya so baliya kenan
idan Allah ya jarabe ka da abin da kake so, kana neman dukiya sai ka samu, kana neman lahiya sai ka samu, kana neman mulki ka samu, kana kasuwanci, kana neman riba ko noma ko kiyo, Allah ya kaddare ka da samu. To abin da yake wajibi kanka shine abin da ake kira ash-shukru, wato godiya ga Allah madaukakin sarki. Idan kuma aka jarabe ka da abin da baka so, kana neman ka samu ɗaya daga cikin alkhairan da mun ka karanto amma sai suka kubce ma, ko kuma kana da ɗaya daga cikin alkhairan da mun ka karanto ko wani mai kama da shi sai kubce ma, to yanzu me ya kamata gare ka? Abin da yake dole gare ka, abin da yake kira as-sabru, shine hakuri. Haka waɗannan gaɓoɓi guda biyu, haka ya kamata a ce kowane musulmi ya yi tahiya a tsakaninsu. Rayuwarka ta kasance tsakanin as-sabru ne da ash-shukru, hakuri da kuma gode ma Allah madaukakin sarki. In ka haɗu da abin da kake so, sai ka gode ma Allah. In abin da baka so ya same ka, to sai ka kuma ka yi hakuri. Wannan hankurin da kuma godiya abubuwa ne guda biyu wanda ya kamata kowane lokaci mu waiwaye su, tunda an ce haka ake son rayuwarmu ta yi ta tahiya a tsakaninsu, musamman menene su. Duk lokacin da ka samu abin da kake so, sai ka gode ma Allah, sai ka yi ash-shukr din. Duk lokacin da kuma abin da baka so sai same ka, sai ka yi abin da ake kira as-sabr. Abul Abbas Ibn Taymiyyah yake cewa in an ce as-sabr, abin da ake nuhi da shi, hafsun nafsi ala makaruhin wa aqlil lisani an ash-shakawa wa intizaril farji inda aqibati. In an ce hakuri, abin da ake nuhi ka kame zuciyarka akan abin da baka so, abu ne wanda baka jin daɗi ne sai ya same ka, kamar talauci ko rashin lafiya ko hasara ko kubcewa mulki ko abin da kake kai, wato sai ka rasa shi na jin daɗin rayuwa. To yanzu abin da ake so ka kame zuciyarka akan wannan abin, kai tsayinka nan wurin duk da baka jin daɗin wannan abin. Sai kuma wa aklul lisani an ash-shakawa, harshenka ka kame shi, kai mai da baibiya daga kai koke na wannan abin da ya same ka wanda baka jin daɗi ne, kada ka faɗa mu kowa, sali baka da lahiya. Da bai gabata a ce kai ta bude baki kana faɗa mutane ni fa ba ni da lahiya, in ma akwai wanda ya kamata ka faɗa ma, to wanda zai taimaka ma ne akan samun maganin rashin lahiyarka. Ko kuma a'a, mutumin da kake tare da shi ne yau da kullum, kuna tare, ya san nishadinka, yau sai ya ganka cikin wani yanayi mara daɗi, to kana yi mai bayani wane ba ni da lahiya, kada ya ɗauka cewa shi ya ɓata ma, don haka ramawa kake yi, a'a yanayin ne ya canza. To irin waɗannan mutane guda biyu kana yi musu bayanin halin da kake ciki, kana cikin halin talauci, ka kame harshenka daga yi ma mutane bayanin yanayin da kake ciki, wai don su taimaka ma. Duk wani mai arzikin da zaka gaya ma yanayin da kake ciki na talauci, to ka tabbatar da Allah shi ne mai azartawa sama da shi, wallahu khairu raziqin. Zaka in zaka faɗa ma wani, faɗa ma Allah madaukakin sarki, ba wani da kake tunanin ya azarta ka ba. Haka kuma lokacin da duk wani abin da kake jin daɗin shi ya kubce ma, to abin da ake so ka yi ma harshenka da baibiya, ka kame bakinka daga yawan surutu, daga yawan kai ƙara zuwa ga wani Allah madaukakin sarki. Abu na ƙarshe da ake kira hakuri shine jiran kuranyewa daga Allah madaukakin sarki, kai jiran mahita daga Allah madaukakin sarki, ba daga wani mutum na daban ba. Malamai suka ce ɗungurungum in an ce hankuri, yana komawa ne zuwa ga wato ɓoye kokenka da kuma ɗaukar bala'in da kake ciki, kai ka san abin da kake ji na raɗaɗi da zahi, ka daure kada ka gaya ma kowa. Tabbatar da hakuri kuma shine wato ka fita daga wannan koken da wannan rashin daɗin, kamar yadda shi jin daɗi. Wannan ba kowa yake samu ba, sai waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gamda katar. Wani malami da ake kira Dr. Ahmad Farid, a cikin ɗaya daga cikin littafansa yake cewa inna Allah subhanahu ja'ala sabra jawadan la yakabu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da hankuri wani ingarman dokin da ba a taɓa zuwa wurin su kowa aka tsere mai ba. Idan kana da hakuri, misalin ka kamar misalin mutumin da yake da ingarman dokin da
duk abukan su kuwa suna jin tsoro ne mana ka cire mu kowa kenan yace wasariman la yambu Allah ya mayar da hakuri wani takobi wanda baya dallashewa mana idan ana yaki ka fito da wannan takobin ƙaryar kowa ta ƙare wannan shine misalin hakuri yace wa jundan ghaliban la yuhzam Allah ya mayar da hakuri wata runduna mai rinjaye wadda ba isa karya ta ba duk taron masu taro in dai wato wanda sun ka taron ma yana da hankuri ba su isa su karya shi ba wahisunan hasinan la yuhdam yace Allah ya mayar da hankuri wata ganuwa mai kariyar da ba isa zo a ruguza ta ba shi mai hakuri kamar ya shiga wani gida ne tsararren gida wanda ba isa aje a ruguza shi ba sai yake cewa wan nasru والصبر اخواني شقيقاني حقوري da taimakon Allah yan uwan juna ne uwar su dai uban su dai dole ko ka sami su tare komi dadewar lokaci zaka dukkan mutumin da Allah ya azurta shi da hakuri tabbas watan wata rana Allah zai kawo masa taimako ne Allah madaukakin sarki ya yabe masu hakuri a wurare da dama ya faɗa mana cewa yana tare da su ya faɗa mana cewa zai cika musu ladan su ba tare da lisawawa ba ya faɗa mana cewa masu hakuri suna kan shiryar sa ya faɗa mana cewa dukkan mai hankuri zai zama mabuwayi ya gaya mana cewa duk wanda yake da hakuri to Allah zai masa babban bude ubangiji yake cewa wasbiru innallaha ma sabirin ku yi hakuri Allah yana tare da masu hakuri taron Allah da bayin sa malamai suka ce taka su kashe uku akwai tare ta kowa da kowa Allah yana tare da kowa da jinsa da ganinsa akwai kuma tare ta musamman wato Allah yana tare da bayin sa wanda suka siffantu da wata siffa wanda shi yana son wannan siffar kamar siffar hakuri ma'ana zai taimaka musu ya tallafa musu ya agaza musu akwai kuma taron sa da annabawa wanda wannan daban ce don haka Allah madaukakin sarki yana tare da masu hakuri don haka duk waɗanda suke da wannan sifa ta hakuri to Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa zai ba su shugabanci yace waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun mun mayar da su shugabanni suna shiryar da mutane zuwa ga lamarin mu lamma sabaru amma lokacin da suka yi hakuri kaga in ma shugabancin kake da shi sai kauce ma kai yi hakuri wallahi Allah zai dawo ma da shi duk abin da kake tinkawo da shi da jin dadi sai kauce ma in ka daure sai Allah ya dawo ma da shi ko hede wanda ya hishi Allah yace wa kanu bi ayatina yuqinun wa kanu bi ayatina yuqinun sun ka kasance suna sakankan suna wato sun ka zamo masu sakankan cewa da ayoyin mu haka kuma ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa shi fa mai hakuri to alkhairi ne wanda ubangiji subhanahu wataala yace wala in sabartum lawa khairul lisabirin wallahi in kuka yi hakuri to hankurin nan shi ya zama alkhairi ga waɗanda suka yi hakuri don haka dukkan mutumin da ya yi hakuri to shi fa alkhairi ne gare shi kuma Allah sai da ya rantsuwa yace wala in sabartum ya ba mu labarin cewa dukkan mutumin da yake da hakuri ya dauko kuma sifa ta jin tsoron Allah ya hada tare da wannan hankurin yace to duk yadda makiya suka yi karhi ba za su cutar da shi ba yace wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhitun in har kuka yi hakuri kuka ji tsoron Allah a cikin zamantakewar ku la yadurrukum kayduhum shay'a makircin su makiyan ku ba zai iya cutar da ku da komai ba dan gyara mana wannan cutar don haka da wannan ɗan takaitaccen nasiha kan abin da ya shafi hakuri muke hankurar da mutanen da suka yi gwagwarmaya a wannan tahiya ta siyasa domin su samu amma ba su samu ba ko kuma suna kan samun sai samun ya kauce Allah ya hankurar da su Allah ya danni kirjinsu abu na biyu
abinda ake kira ash-shukru godiya kenan. Ya an ce godiya, malamai suka ce abinda ita al-i'tirafu bi ni'matillahi ta'ala ala wajhil khudu ma'a al-i'tiqadi anna ash-shukra nafsuhu wa ni'matun min Allah tastahiqu ash-shukra marratan ukhra. In an ce hakuri, abinda ake nuhi da shi shine mutun ya hurta Allah ya masa ni'ima. Mutun ya hurta cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi masa ni'ima, kuma wannan hurucin ko tabbacin tare da kankantan da kai, tare da kudurtawa a cikin zuciya cewa idan ka gode ma Allah wannan godiyan ma tana bukatar godiya. Ka gode ma Allah madaukakin sarki wannan godiyan ma tana bukatar godiya. Wannan godiyar ya kai wannan abun ya dauke ni koyo. Wannan godiyar malamai suka ce akan yi ta da abu uku. Na farko ana yin ta da zuciya, na biyu ana yin ta da halshe, na uku ana yin ta da gabbai. Me waka yake cewa afadatkumun nu'ama'u minni thalathatin yadi wa lisani wa dhamirul muhajjaba. Ni'imar da kuka yi mini, to akwai abu uku da ya kamata in saka muku da ita. Na farko in gode muku da halshe na, na biyu in gode muku da hannuna, gabbai na kenan, na uku in gode muku da zuciyata. Wasu daga cikin magabata suke cewa in an ce godiya da zuciya, ma'ana yadda ake godiya da zuciya, ana nihin mutum ya sallama abinda ya samu cewa daga wurin Allah ne, babu kokarin shi a ciki, babu dubara sa a ciki. In dubara ce, akwai wanda tun kafin a aihe ka yake ta dubaru, amma ya kasa samun abinda ka samu bayan haihuwarka. In ma karhin ne, akwai wanda ya fi ka karhi, ya sa karhin an kama mai amma ya kasa samu. Don haka ka kurruta a zuciya cewa wannan daga Allah ne, ba dubarar ka bace. Shi yasa Ubangiji yake cewa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abinda kuke da shi na ni'ima, dukiya ce, lafiya jiki ne, mulki ne, Allah ne ya ba ku. Don haka sai ku rika gode masa da zuciyarku. Godiya kuma da halshe tana nuhin ka rika hurtawa, lalle Allah ya ma ni'ima, kuma wannan ni'imar da kake hadi ba kana hadi bane domin yin alfahari da wanda bai samu ba, a kana yi ne domin wato gode mu Allah madaukakin sarki. Daga Ubangiji yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, dangane da ni'imar da Ubangiji yayi maka ka rika ba da labari, kana kuma gode mu Allah madaukakin sarki ta hanyar jinjina da ainihin wato kamma bawa zuwa ga shi Allah din, ta hanyar fadin kalimar alhamdulillah. Na uku gabbai, ana gode ma Allah da gabbanka. Ya ake gode ma Allah da gabbai? Shine dawama akan a'ar Allah bayan yayi ma ni'imar da yayi ma wanda kake jin dadin ta. Wannan kuma wato aiki ne za a yi tukuru, mutane su ganka kana aiki a gabbanka dangane da wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala yi ma. Haka Allah ya ce ma Annabi Dawud da iyalansa, ya ce imalu ala Dawud shukra, ku yi aiki don nuna godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kai imanin ma da ake ta kiran mu yi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, wato malamai suka ce sifa ce guda biyu ko kuma kashi biyu yake, nisfu sabrun wa nisfu shukri, rabin shi hakuri, rabin shi godiya. Allah ya ce inna fi dhalika la aya li kulli sabarin shakur, a cikin wannan akwai abin lura, amma ga duk wanda yake mai hakuri in ya nema bai samu ba, da kuma wanda yake mai yawan godiya in ya nema lokacin da ya samu. Ashe in baka da hakuri baka da godiya, to kusan baka da imani. Daga malamai suka ce godiya da hakuri su biyu suna sanya mumini, suna sanya mutum ya zamanto mumini dan kusa ga Allah madaukakin sarki. Dukkan mutumin da yake da hakuri yana da godiya, to yana kusa ga Allah madaukakin sarki, wanda in ya roki Allah, Allah zai bashi, in kuma ya nemi Allah tsari sai Allah ya kare shi. Shi yasa duk wanda rayuwarsa za ta yi kyau, to sai ya zamanto mai gode ma Allah madaukakin sarki lokacin da ya samu abin da yake so, ko kuma mai hakuri a lokacin da abin da bai so ya same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama hada rayuwar ta mumini, yace ajaban li amril mu'min,
indai akwai wani abu da zai baka mamaki ya birge ka ya baka shawa to lamarin mu'mini ya birge kai baka shawa annabi yace inna amrahu kulluhu lahu khair al'amarin mu'mini dukkaninsa alkhairi ne gare mu'mini babu tabiwa tare da shi walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min kuma cikin mutane ba wanda yake da wannan sifa dukkan lamarin shi ya zamo alkhairi sai mu'mini inji annabi annabi yace in asabathu sarra'u shakara wa kana khairal Allah lokacin da abin da yake so ya samu ya samu dukiya ya samu lahiya ya samu mulki abin da yake so ya samu sai ya gode ma Allah sai wannan godiyar ta zamo alkhairi gare don Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku wa in asabathu barra idan kuma tsananin cuta ta same shi abinda ba ya jin dadi kaman talauci ko hasara ko kubcewar wani abu da yake so sabara sai kaga ya danne zuciyarsa ya taushe kirji ne yayi hakuri fa kana khairal lahu sai wannan abin ya zamo alkhairi gare saboda mi saboda wannan hankulin zai sa Allah ya kasance tare da shi haka da wannan muke kira zuwa ga ƴan uwa waɗanda suka samu a nasara cikin wannan zabe da aka yi to su gode ma Allah madaukakin sarki kada su nuna gadara ko alfahari da abinda Allah ya ba su na mukami a ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki ba dubarar su bace kuma muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sanya alkhairi a cikin wannan shugabanci waɗannan sabbin shugabanni da Allah ya ba mu Allah ya sa musu albarka Allah ya sa wannan mulki ya zamo alkhairi gare su ya zamo alkhairi ga addinin su ya zamo alkhairi ga rayuwar su baki daya Allah ya sa ya zamo alkhairi gare mu ya zamo alkhairi ga addinin mu ya zamo alkhairi ga rayuwar mu baki daya waɗanda kuma suka nema ba su samu ba muna roƙon Allah ya danni kirjin su Allah ya ba su hakuri abin da ya kubce musu Allah ya sa wato su samu madadin shi ƴan uwa gaba magana ta gaba ga mu cikin watan Ramadan watan Ramadana wata ne mai albarka albarkar sa ta kai Allah ya kai ka aljanna kai tsaye duk shekarun da kai yo baya baka iya samun aljanna ba amma a wannan wata sai Allah ya ce wani mun baka aljanna amma ta yaya ne zaka samu wannan aljanna ba ta zaunawa ba kai ta surutu kan abinda wato bai ku shahi ka ba kamar yanda azumin mu na bana yake duk majalisar da ka tunkara zaka ga labarin siyasa ake yi wannan ba daidai bane zaka yi kanka hasara kana biyan san zuciyarka lokaci ne na ibada lokaci ne da za a jajirce ai ta ibada aiki mara yawa amma kuma sai Allah ya baka lada mai tarin yawa a cikin wannan wata saboda mi saboda albarkarsa zaka mu jajirce mu yawaita ayyukan da'a annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ne kan minbari sai aka ce ya ce amin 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 hasa uku sai aka ce ya rasulullah ma kunta tasnau hadha baka cika irin wannan ba kana bisa minbari a ji ka ce amin amin ya hakan ta faru qala sai annabi yace qala li jibril alayhi salam ai jibril ne yazo yake ce min ragima anfu abdi dakhala alayhi ramadan wa lam yughfar la duk mutumin da ya samu kansa a cikin watan ramadana amma bai aikin da zai zamo sanadiya a gafarta mai ba Allah ya turmuzar da hancinsa ce amin muhammadu inji jibril wa annabi yace amin wannan addu'a an karba ta ko ba a karba ta ba addu'a karbabba ce tunda haka ne ya kamata mu yi iya kokarin mu mu yi iya kokarin mu jajirce mu nisanci wasanni mu yi da gaske wajen neman rahama Allah madaukakin sarki a cikin wannan wata mai albarka ya ƴan uwa dukkan mutumin da ba a gafarta ma ba a wannan wata na ramadana yaushe kake tunanin a gafarta masa wata ne da Allah ya bude kokohin rahama ya ruhe kokohin azaba ya daure shedan in kaga shedani sai in shi in kaga mutun yana shedanci to in sai in shi ne shedan ne haka akwai ayyuka masu tarin yawa wanda ya kamata a ce mun runguma a cikin wannan wata na ramadan babban aikin da ya kamata a ce mun runguma shine al-ikhlas duk aikin da za mu yi ƴan uwa mu yi shi dan Allah duk aikin da za ka yi manufarka a cikin wannan aiki duk magana da za ka yi manufarka a cikin wannan magana
ya zamanto kana nuhin Allah ne madaukakin sarki, wannan shi zai sa ka samu lada mai tarin yawa. Allah bai umarce mu muyi wata ibada ba kowace iri indai ba tare da ikhlasi ba. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, ba umarce su ba ba ce su bauta ma Allah tare da ikhlasi. Haka duk ibadar da za ka yi ya zamanto kayi ta ne dan Allah tsagaro, haka ake bukata. Hadisi Abu Huraira manzon Allah yake cewa, Allah yana cewa a hadisi ne kudusi, ana agana shuraka ani shirk. Duk lokacin da za a ce ga wani abu an baka kai da yan kananan kuraba, ai za ka yi cewa ka yahi mu kananan ko, a misali da muka basuwa shi kwanakin ba, wato kai ne kake tafiya tare da ƴaƴanka guda uku, sai aka baka alewa guda uku aka ce ai kuraba da kai da su, da Allah ya za ka yi? Ce ana yahi muku za ka bar mu ƴaƴan. To Allah ya ce duk wani wato wata ibada ko wani haƙƙi nau da za a ɗauka a ce gani an bani kuma an dan haɗa ni da wasu su ma su dan samu su gani dan mai aiki ya samu girma a wurin Allah kuma ya samu girma a wurin mutanen da yake tare da su, sai Allah ya ce to ni na yahi ma waɗannan mutane. Ka tashi za ka karanta Alƙur'ani sai ka kyautata karatunka saboda Allah ya baka lada, kuma mutanen da kake karatu a cikinsu su ce lalle wani aranmu ne ya iya karanta Alƙur'ani mai girma, sai Allah ya ce a to na bar musu, na bar musu. Shine ma'anar Allah ya ce ana agana shuraka, ni ne mafi wadatar mutane masu shirka daga shirkar da suka yi. Annabi ya ce Allah ya ce duk wanda ya wani aiki ya yi shirka a cikin wannan aikin na bar shi tare da shirkarsa. ‘Yan uwa, ikhlasi yana da muhimmanci. Ikhlasi ne ya kai gashi kaɗan amma kuma Allah ya baka lada mai tarin yawa. Sanadiyar mi? Sanadiyar ikhlasi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu kulluhum halaka, duk inda mutane suke sun halaka, illa al-alimun, sai fa malamai wayanda suke karantawa ko suke saurarawa ana karanta musu ko suke tambaya dangane da aikin da za su yi na ibada, su kadai ne ba su halaka ba. Sai Annabi ya sake cewa wal alimun kulluhum halaka, su ma malaman dukkan su sun halaka, illa al-alim illa al-amilun, sai wanda suke aiki da ilimin su, masu aiki da ilimin su kadai ne ba su halaka ba. Sai Annabi ya sake cewa wal amilun kulluhum halaka illa al-mukhlisun, su ma dukkan su masu aiki da ilimin sun halaka sai masu ikhlasi a cikin aikin su. Haka duk aikin da zamu yi ɗan uwa mu sa ikhlasi a ciki. Ibn Mubarak yake cewa rubba amalin qalilin, sau da yawa aiki na lada, aikin ibada ɗan kaɗan, tukfiruhu niyya, sai niyya ta bunƙasa wannan aikin ya zamanto mai yawa. Yace wa rubba amalin kathirin tuqalliluhu niyya, sau da yawa za ka ga babban aiki na lada amma kuma niyya da yake ba ta ƙwarai ba ce sai ta ƙarantar da wannan ladar. Misali mutum ne ya tashi sadaka, sai sadaka da naira 500,000, amma kuma lokacin da ya wannan sadakar ya yi don Allah ya bashi lada, kuma mutane su ɗan riƙa wato yabawa suna ɗan labartawa a cikin gari, kai wane fa yana sadaka yana ciyar da abinsa, kaga wannan ladar shi ba wani yawa take da ita ba, yana yiwa ya samu kaso guda cikin goma. Sai ga wani can ya tashi ya yi sadaka da 500, mu kalli 500,000, ana haɗa su ba a haɗa su ko? Laisa hunaka wajhul muqarana, ba ma fuskar daidaitawa tsakanin 500 da 500. To da ya tashi wannan sadaka ta 500, sai ya yi dan Allah zalla a yaba masa ko a bata duk ɗaya gari. Inna ma nutu'imukum li wajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, shi kawai don Allah ya yi. To Allah zai iya bashi lada 100 bisa 100, shi ba wanda ya samu 1 cikin 100 ko 1 cikin 10, amma wanda ya samu 10 bisa 10 ko 100 bisa 100. Me yasa? Saboda niyyar wannan tafi. Don haka ya jama'a, duk aikin da za mu yi mu sa ikhlasi a ciki, mu gyara niyyarmu. Dama niyya in ta zamo ta ƙwarai sai a kira ta ikhlasi, in kuma ta zamo wato ba ta ƙwarai ba, ma'ana an nufi wani Allah, ita ake kira shirka. Allah kun ba ruwansa da shirka. Da zu muka ƙare karanta hadisi. Abu na biyu da ake son mu yi ƴan uwa a cikin wannan wata na Ramadana, mu gyara sallanmu. Sallanmu ta farilla. Allah yana cewa mu tsayar da sallah. Malamai suka ce abu uku ne tsayar da sallah. Me abu na farko? A yi ta a cikin lokacinta. Abu na biyu?
ayita a jam'i da yaya maza kenan. Abu na uku ayita kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar tare da ruhinta, ba wai gangan jiki da yake sallah ba. Kana sallah ruhinka yana sallah, ka san ilalle sallah kake yi. To mu yi iya kokarin mu a cikin wannan wata na Ramadan mu gyara sallah mu. Mu yi iya kokarin mu mu samar da sallah mu a cikin jam'i, kada ka yadda ka bar harama ta kubce ma. Duk wanda ya kwana 40 yana samun kabbara harama kwana 40, annabi ya ce an yahi masa. Baka ka zamo cikin waɗanda za a yahi ma sanadiyar wannan garabasa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwara muna. Banda sallar farilla, yan uwa, akwai sallolin nafila. Ga kiyamu ramadana nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dukkan mutumin da ya kiyamun layli, kiyamu ramadan, sallar tarawihin nan da akai imanin saboda yarda da Allah, ba dan ya ga mutane suna yi ba shi yasa yake yi, kuma yana jin daɗi lokacin da yake yin ta, ba irin waɗannan da za a ce an ƙare wasu ce kai haba dama dai na gashi a shi, ko za a ƙara wasu irin su 10-11 zai ƙara, saboda mu imani ne. Ka san a harkar duniya in muka nuna imani komai muna iya mu. Wani in ka ga yadda yake harkar duniya da gaske sai ka yi mamaki, to ai yadda da ita ne. To annabi ya ce Allah yana son ya ga imani ya tura ka, kana ayyuka ne ka yadda da su, wahati saban kuma kana yi ne domin ka samu lada. Mu kalli yan siyasa, dan Allah durigin yi munna suka yi da iya kokarinsa na su samu mulki don me suka yi, saboda ihtisab, suna son da sun ci zabe sun samu nasara kowa ya samu. To kai ma abinda ingiza ka zuwa ga yin wannan sallah, ka samu ladar da za ta kai ka aljanna. To in ka gina sallar ka akan wannan tsari, annabi ya ce dakhala aljanna, kama shiga aljanna. Man kama ramadana imanan wa ihtisaban dakhala aljanna ko ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya gabatar na zunubi an riga an gafarta masa. Banda sallar dare, ga sallar nafila ta wuni. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Habiba wanda Tirmidhi ya fitar, akwai raka'o'i guda 12 duk wanda yayi su Allah zai gina musu gida a cikin aljanna. Raka'a 12, raka'a 2 kafin sallar asuba, raka'o'in da suka shahara da raka'at al-fajr, da raka'a 4 da za ka yi kafin sallar az-zuhur. A kira sallar az-zuhur a gida ko a masallaci, kai raka'a 2 ka sallame, kai raka'a 2 ka sallame, 6 kenan. Idan ka ƙare sallar az-zuhur kai raka'a 2 nawa kenan? 8. Haka kuma bayan sallar magriba kai 2 nawa kenan? 10. Bayan sallar isha'i kai 2 nawa kenan? 12. Duk wanda ya lizimci waɗannan rakawoyi guda 12 za a gina masa bene a cikin aljanna, ma'ana shi dan aljanna ne. Ga kuma sallar la'asar, raka'a 4 kafin sallar la'asar, annabi yana cewa rahimallahu mura'an salla arba'an qabla al-asr. Al-Bani ya inganta hadisin, dukkan mutumin da ya raka'a 4 kafin sallar la'asar Allah ya ji kanshi, Allah ya yi mai rahama. An karbi addu'a annabi ko ba a karba ba? Ga sallar duha, sallar walaha, kai raka'a 2 ko 4 ko 6 ko 8, lokacinta lokacin da rana ta fito da minti 15 ko 20. Rana tana fitowa sai ka sa minti 15 bayan fitowarta ko 20 sai kai sallar walaha, tana da lada mai tarin yawa. Abu Huraira ya ce annabi badaɗayensa annabi ya yi mai wasiya kada ya bar abubuwa guda uku da daga cikin sallar duha ya ambata, amma abin da ya yi ka bari har rana ta fara zahi sannan ka yi ta. Annabi ya ce salatul awwabin, sallar masu koma ma Allah ana yin ta ne lokacin da ƴaƴan dabbobi suka fara jin zahin rana, ƴaƴan raƙuma suka fara jin zahin rana. Banda sallar duha, banda sallar tafarilla da sallar nafila, ga kuma ibada ta ciyarwa. Kada ka yadda ramadani ya wuce baka samu wanda ka ciyar ba daga cikin talakawa, saboda kowanne mu yana da talaka ne. Karga ce ai duk lokacin da ake magana dangane da wato ciyarwa ana magana ne da masu kuɗi, a'a ɗauka da kai ake, domin annabi kowa ya yi mu hadisi, ya yi mu masu kuɗin, ya yi mu talakawa. Ƙarshe sai ce ittaqin nara walau bi shakki tamura, ka kare kanka ta hanyar yin sadaka ko da da tsagin dabino. Nawa dabino yake da guda? Kaga bai wuce naira 10 ka kasa samun naira 5 da za ka yi sadaka da ita. Haka abinda kake da shi, shi ake son ka yi sadaka da shi. An tambayi annabi wace sadaka ta hi
liyawan lada yace juhudul muqilli kokarin mai dan kadan ba kada kadan gage da shi amma haka kake daurewa kana dauka kana wanda kana ba wanda yake kasa kare ka banda sadaka a yawaita zikiri ya jama'a malamai suna cewa daga cikin ibada ba wata ibada da aka ce ayi da yawa irin zikiri kamar inda Allah yake cewa zakirina Allah kathiran wa zakirat kuma zikiri yana da fa'idodi masu tarin yawa duk wani kuncin rayuwa in dai kana zikirin Allah wanda ya tabbata a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi wannan kuncin sai ya tahi sai ya barka zaka wayi gari ba kai ba wannan kuncin a rika zikiri ya jama'a banda zikiri ga salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kai ta salati shi ma yana tafiyar da damuwa wani ya ce ya rasulullah ina maka salati idan ni zo addu'a wai gurgurdon mi ya kamata in sa a lokacin na salatin ka a lokacin da nake addu'a in mayar da wato salatin ya zamanto 2 bisa 3 1 bisa 3 addu'a 2 bisa 1 2 bisa 3 an gane yayi in kasa shi 3 kaso 1 yi ma salati kaso 2 in yi addu'a annabi yace abinda ka ga dama in ka kara zai yi maka alkhairi yace to in mayar da salatin rabi addu'a rabi annabi yace abinda ka ga dama in ka kara yayi maka alkhairi sai yace to in mayar da salatin kaso 2 addu'a kaso 1 annabi yace abinda ka ga dama in ka kara yayi maka alkhairi sai yace ya rasulullah zan mayar da addu'a ta dukkan ta salatin ka in bar addu'a in ci gaba da yi ma salati annabi yace idan tukfa hammuk wa tughfaru dhanbuk in kai hakan duk damuwarka Allah zai isa ma da ita za a yi maka maganin damuwarka sannan za a gafarta maka zanubanka jama'a akwai hasara cikin salatin annabi mu ci gaba da yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati wani ya zo wajen manzo Allah ya ce ya rasulullah dana ya bace ashe ki dinafin din shi akai a roƙa min Allah annabi ya ce je ka ci gaba da yi mini salati ya je ci gaba da yi ma annabi salati ranan cikin dare kwatsam sai ji ana kwankwasa kofar gidansa don kara biye kai manzon Allah nan shi ya bace ga kuma talauci annabi ce je ka ci gaba da yi min salati duk salati zai zama maganin waɗannan abubuwan guda biyu ya je ci gaba da yi ma annabi salati can cikin dare sai ji ana kwankwasa masa kofa sai ya bude yana budewa sai ya ga ɗansa Allah ya dawo mai da shi sai ya ga wasu dabbobi tare da shi yace waɗannan tumakai fa yace ai tumakan da aka daure ne a cikin su ne yau da kullum sai suka saba da ni da ni samu ne kubce sai suka biyo ni aka gargada suka wuce gida ya samu dan kuma ai masa maganin mi talauci ga istighfari mu ci gaba da istighfari duk wanda talauci yake damun sa in dai yana istighfari sai Allah ya yi masa maganin talauci ba talauci dai duk damuwarka in kuma kaga kana istighfari amma kuma kana ta samun kunci na rayuwa karuwa kawai yake to akwai wata hanyar da ka bude zuwa wannan kuncin yan uwa kamar mutumin da yake istighfari kuma yana zina zinan tana kawo talauci istighfari yana maganin talauci kaga ka daina zinar ka ci gaba da mi istighfari sai kaga Allah ya wadata ka kuma duk zulumin ka Allah zai gafarta ma wa bi kowa zunubi jama'a banda shedan ba fir'aunu ba to ko da fir'aunu kahin ya mutu inda istighfari na kwarai wallahi sai Allah ya gafarta masa shi ko ya bude baki yace ba wani Allah sai shi ma alimtu lakum min ilahin ghairi mai waka yace walau anna fir'auna lamma taga anaba ila allahi wastaghfira lama wajala allah illa ghafura haka murike istighfari ɗan uwa ina ganin lokaci yayi kuma iya abin da ya kamata a ce mun yi na tambihi kenan a wannan dare insha Allah na fara tafsirin mu wa bi da izinin Allah za mu tashi inda muka aje a bara ina muka aje aya 170 da hudu a cikin suratu Ali Imran insha Allah da fata abinda mun ka fara daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya gafarta muna subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah